Ashe turare, ashe turare. Ashe turare, ashe turare. Kai. Ni Sharifi ya dama. Dama kai nake ne. Rana ka gane. An ce mun dama kana sai da turare ko? Wanda iri kake? Wallahi daman turaren da nake so. Turaren aljanu zaka bani. Ka gane? Yawwa saboda ina so ni ma an ga ka gane na zama Sharifi ka gane. Da jinin Sharifai ne. Kamar ya wani kai ya kai ne. Abun baban na, abun kakan na, abun jikan na. Ba za ka bani bane kake nufi? Malam kana da hankali? Ina da hankali. Malam kana da hankali? Ina da hankali. Ina yaya za ka zo ka ce in baka abun mamata, abun kakana, abun jikana. Na baka kai ƙarya kake. Ina wani kawai in ga na zama Sharifi ka gane. Gidan ku ba 'yan wuta ne ba. Wallahi ko da ni Sharifi wallahi. Ka ji tunda na rantse idan ba ka ba zan kashe ka na ka. Wallahi sai ka mai da ni. Wallahi sai ka tunda na rantse sai ka mai da ni. Wallahi ina son rayuwa da aka ce ka guri ma wallahi kai ya guri ma wallahi kai ya guri ma Allah ka wallahi kai ya haka yana ba banda kirkai ka mai da ni dan Allah ka dan koyo da dan Allah ka dan kona ka da ba za ka